only close to it. And then sai a lens if zai yi gown and if one of them zai yi gown just take it zan buɗe shi haka nake so zan fara a ɗaya just take it. Nan sai da cup misali shi ne muka ci muna cire 3 inch sai mu ɗauki cup ɗin sai a wani tuna wurin za mu cire shi kuma yanzu ba mu tsaya sace ba shi da mun fahimta bust bust so just like this going cheap just like my mouse that cheap yeah using this one it's very simple use my mouse and take straight in in the check off شكرا